indosa mata indosa, indosa karki dosa, indosa, indosa. Assalamu alaikum, shamo da yake muku gaisuwa, mai sauraron kaji hadari na doko sabuwa, gari da kai duhu hadari ya yi ja zai yi ruwa, waka ce sabuwa kan mata masu shiga ruwa, kallar su sadauka su fake can bakin inuwa, duk inda ka dosa sama ko kasa si mata gaisuwa, iyaye na gida ita na waje ta zama karuwa, mata ku yi duba ita talla tana kashe rayuwa, ya kamata iyaye ku gane yin talla zubar da mutunci ne, yana sa su sai da tsiraici ne, su dauki ciki kuma yawa ne, daga karshe kowa zai gane gayu suka yi mata indosa, indosa mata indosa, indosa karka dosa, indosa mata indosa, indosa karki dosa, indosa, indosa. Menene ya ja mata? Tallarta ta ja mata, ko a gida aka ja mata, daga ƙarshe ta yi cikin shege wata ko ta kama da cuta. Tallarta ta ja mata, babanta ya ja mata, ko uwanta ta ja mata, daga ƙarshe ta yi cikin shege ta buga yi sun mata indosa. Bayanan kirewa mu aha, waka muka zo faɗakarwa, iyayen da suke kwamsawa, 'ya'yansu suke turawa, da tallar su je nemowa, tallar su idan sun ɗauka lungu-lungu suke kurɗawa, daga nan gayu su tarewa, tsofaffin banza na nan yara ƙanana suke fatawa, turai ni ke faɗakarwa, iyayen mu mu dinga kulawa, iyayen mu dinga kulawa, Allah shine mai karewa. Masu yi wakar talla, dan kwale da shi mata ka ado mu maza sai kula, me sa talle kan na iyaye ne har ina yin kwalla, yanayi na kasa da na duba ko ina na yi kalla, talauci shi ya koro su har filin talla, wasu babu abincin cire, wasu kayan sawa ne, wasu ko a gida da haya ne da matan kuma ne, dan Allah ku dinga lura, kun ji iyaye da Allah ku dinga lura, in mata da Allah ku dinga lura. Menene ya ja mata? Tallarta ta ja mata, ko a gida aka ja mata, daga ƙarshe ta yi cikin shege wata ko ta kama da cuta. Tallarta ta ja mata, babanta ya ja mata, ko uwanta ta ja mata, daga ƙarshe ta yi cikin shege ta buga yi sun mata indosa, indosa mata indosa, indosa karka dosa, indosa mata indosa, indosa karki dosa, indosa, indosa. Umar M. Sharif on the beat.